Dan Yaraba dama kana nan. Abokina ina nan. Abin tunanin zan same ka nan ba. Wallahi ina nan a duniyan nan. Ai nike ga yanzu na baro rumfan Malam Sallau. Wata gura na ta sun dama. Ta yi sanyi. Na ɗebe ta nike ga yanzu tina nike a tsanake. Ai ni ma na yi dem da ciki na wallahi na sha burkutu. Burkutu na sha mana. Burkutu mana. Ai burkutu na sha na. Amma kai kau ba karamin sakare bane. Allah ni ne ma burkutu. Burkutu? To Allah sine wa koko. Kai kokon kake zagi? An zagi kokon mana. Allah sine wa koko. Allah ya tsine mu alade. Hey, Allah sine wa akuya. Ya za ku riga zagi na mana. Ha? Allah ya tsine ma abu. Allah ya tsine ma kare. Kika zagi kare? To Allah sine wa rago. Kai mahaukaci ne mu abun mu shine na daidai. Kamar ya ne daidai? Naman mu ka ci a tsanake. Ba wani kunu kala gafara ko fura ka sha a tsaftace. Ba da kure na mana hankali ma. Kuna yin burkutu, muna yin burkutu da hasi ne. Mesara, dawa, dero ko gero. Kuna yin koko kuma haka. Kuma sai ku zo kuna gaya mana wani kaza da kaza. Nama ku kuma kuna ku ci nama muna ci nama. Akuya da alade bi nama ne. Aka soya shi zaki gane? Dan iska su nawa ina kawo miki ranar Kirsimeti ina kawo miki abinci kina kici. Kai da Allah. Kai dama naman alade kake kama? To bi zan kawo miki ba har na kare ma na kawo. Billahi har na kare ma na kawo miki abinci. To ya za ki yi? Allah tsine ma. Allah sine mu? Hey. Ai ba kake sine wa mutane ba kuma Allah ba zai sine ma. Na kawo miki nama kuma kin ji dadi. Allah tsine mu. Allah sine wa koko. Allah tsine ma kare. Allah sine wa akuya. Allah tsine ma alade. Allah sine wa rago. Kuma idan kina mun wallahi sai ci burbanki. Allah sai miki dukan siya wallahi. Kai? Ha? Zaki mi iska shi ne anan? Za mu haɗu. Katon banza katon wofi? Ni za mu haɗu. Dan Hausawa banza dan Hausawa wofi. Wallahi ma na kusa ferin garin ku. Koma garin mu wallahi ya fi dadi. Ni ake ba gari nan wallahi. Koma garin kasan mu. In sha burkutu in ji dadi in yi roro wake. Kungarewar burkutu, kungarewar burkutu, nawarrawar burkutu, burkutu.